الموكب هدر للعالم بهر، نعم الخبير شيخ ناصر كبر. الموكب هدر للعالم بهر، نعم الخبير شيخ ناصر كبر. ليس يترك ما فيه رضوان الإله يدرك، فإنما الذكر هو السلاح فيه منال القصد والنجاه. فالذكر قوت وسواه زيت، وما سوى غين كيت كيت. الحمد لله الحمد لله. sai a fassara wani sai a dawo. Za mu ci gaba da wato inda muka tashi a yau, bayanin ɗariƙar ƙadiriya samaniya, wanda dai ta ne aka yi hatama ta wanda littafi mai albarka na da'awatul gausi ilallahi. Na'am, ɗariƙar ƙadiriya wadda ake danganta ta zuwa shehu Muhammadu dan Abdulkarimi As-Samman, mutumin Madina, wanda Allah ya bashi khilafa ta shehu Abdulkadir Jilani a Madina, kuma wato a matsayin wannan khilafa tasa gidan da ya zauna a ciki, wato gidan da ya zauna a ciki shehu Sammani har Allah ya karbe shi, an bi tarihi an gane cewa wannan gida shine gidan da shehu Abdulkadir ya zauna a cikin sa a Madina, a wata unguwa da ake ce mata Sammaniya. Har yanzu tana nan sunan in ka je Sammaniya a Madina kowa zai kai ka, duk dan tasi in ka sauka a Madina ka ce kai ka Sammaniya zai kai ka unguwar Sammaniya. Ta samu suna daga shi Muhammadu Samman, babban halifan shi Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu na wannan lokaci na duk duniya baki daya. amma ɗariƙar shehu Muhammadu dan Abdulkarimi As-Samman, kudubin talikai, kudubin wato ma'abota narkewa a cikin Ubangiji subhanahu wata'ala, fa ana awwalu muridin jami'a bi ardina Sudan. Mala yace ni ne farkon muridin da nazo da ɗariƙar Sammaniya a wannan ƙasa tamu da ake ce mata biladus Sudan, ma'ama shabaha, tare da abin da ya kama da ita. Biladus Sudan, an ce biladus Sudani yana nufin Najeriya, Niger, Mali, Kamaru, Burkina Faso, Senegal, Chadi, inda ake cewa yau West Africa, Afirka ta yamma, shine ma shabaha biladu Sudani din. To din da ɗariƙa Sammaniya, to alhamdulillah malam kabar ya ce da gonarsa ta fita, shi ya kai ta waɗannan yankuna, kuma ga ta alhamdulillah bi nashriha ta adaral jullasu, wanda suke zaune suke gurfane a kofar Ubangiji subhanahu wata'ala suna ta kansasa da hasken wannan ɗariƙa ta Sammaniya. Allah ya albarkace mu da ita, musamman matasa wato Allah yana fusgo su ta kan ɗariƙar Sammaniya da zikirin Sammaniya, azkaru na Sammaniya. Haza ka fahimci wannan turqul lahi, dalle ɗariƙo na Ubangiji sun kasance mu abota yawa, kuma dukkaninsu mu abota sadarwa ne da Ubangiji, kuma kowane shehi ya rataye ne da abin da yake ganin sa mai sadarwa ga Ubangiji, wanda shine mahalicin sammai da ƙasai. Kuma ina daga abin da yake na wajibi ga dukkanin muƙaddami na ɗariƙar ƙadiriya ya dinga ambatan tafarkinsa, wato salsalarsa wadda ta kanta ya sami wato lazumanci da shugabanci na shehu Abdulkadir ta ɗariƙar ƙadiriya, zama ya san sanadinsa tiryan ya karba hannun wane, shi kuma daga wane, shi kuma daga wane, shi kuma daga wane, har zuwa kai shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ku sani yayin nan da cewa bayyanawa aljahara bi dhikri, bayyanawa da ambatan Allah a cikin wannan ɗariƙa ta Sammaniya da ɗariƙar ƙadiriya ɗin dukansu wato gadat mashhura,
ɗariƙar samaniya ta yi shuhura da bayyanawa da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. sai dai shi muridi laisa ya turku ma fihi ridwanul ilahi yudraku. shi muridi mai neman yardar Allah, mai neman saduwa da Allah a kullum, baya barin duk abin da ake samun yadda Allah ta kansa. shi muridi su ake kullum wato ya ta neman duk abin da zai sada shi zuwa ubangiji subhanahu wataala. hanyar yawaita azumin tadawi ne, ta hanyar yawaita ciyarwa ne, hanyar yawaita ilimtar da al'umma ne, zama dai duk wata hanya wadda za ta kusantar da mutum zuwa ubangiji, to ya zama lallai mai neman da Allah bayan ya riƙe lazuminsa da shi wa abdulkadir, to kuma ya ci gaba da dukkanin wani abin da zai ƙara kusanta shi zuwa Allah. abin da ake cewa in kana da kyau sai ka ƙara da wanka. inna ma zikiru, lalle dai shi ambatan ubangiji madaukakin sarki huwa silahu, shine makami. ambatan Allah makami ne daga dukkanin sharri. ambatan Allah zikirullahi shine babban abin da yake maganin cuta ta baɗini kai har ma ta zahiri. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a hadisi ingantacce, yana cewa innal qalba la yasda'u kama yasda'u al-hadid. lalle zuciya ta mutum takan yi tsatsa irin yadda bakin karfe yake yin tsatsa. sai ce wa inna jala'aha bi dhikrillah, wa inna jala'ahu bi dhikrillah. yayi wannan tsatsa wadda ke cikin zuci ba da komai ake yin ta ba sai da ambatan ubangiji. ashe ambatan Allah maganin cuta ne, maganin tsatsar zuciya ne. haka yawaita ambatan Allah subhanahu wataala yana taimakawa bawa ya samu buɗi a cikin iliminsa ko a cikin sana'arsa. yawaita ambatan Allah, idan ɗalibi ne kai mai neman ilimi, idan ka yawaita ambatan Allah, to ka sani buɗin da Allah zai maka ne daban ne. wanda zai yi shekara 10 yana ɗalibta ba tare da ɗafewa ambatan Allah ba, kai idan ka kama ambatan Allah kana zamci zikirun lahi, to abinda za ka yi neman ilimin a cikin shekara 1 sai ka samu buɗin da wani ɗalibin da baya buɗin a cikin shekara 10 bai samu wannan buɗin ba. haka idan kasuwanci kake, in kasuwanci kake yi kana so ka ga Allah ya maka buɗi a cikin kasuwancin nan, to ka ɗan farewa ambatan Allah. mu a nan shaida ne akan wannan abin da nake faɗa yanzu. waɗanda Allah ya sa suka samu shuhura, in mun takaita sai mu ce a nan jihar Kano. a jihar Kano gidan da ya fi kowane gida kuɗi da arziki da alkhairi da albarka a cikin kasuwanci, kun san me a gidan Kadiriya ne. gidan da ya fi kowane gida arziki a yau, tun daga wancan lokacin har yau da nake muku maganan nan, a yanzu gidan Kadiriya ne. Kadiriya ce a cikin gidan. to saboda haka wannan abu ne a bayyane da yake tabbatar da cewa duk abin da kake yi, sawa'an kasuwanci ne, sana'a ce, neman ilimi ne, shugabanci ne, in kana son Allah ya sa maka albarka ta ban mamaki a cikinsa, ka ɗanƙame zikirullahi, ka kama ambatan Allah. wato Allah ya ji ɗan alhaji su musu ɗan tata, idan zikirin amfani ya gumre, an ce in jazaba ta ɗauke shi sai ya kwana ɗaya biyu ba san kansa ba. haka sai dinga gurzar wannan zikirin. to kun ga kuma irin albarkar da Allah ya musu a duniya can, kun ga albarkar da Allah ya musu. na shi zikiri dai shi ne wato abinci, wasu yawahu kuma wani zikiri zaitu mai ne. me ake nufi da wannan? wato shi zikiri shi ne abincin, wani zikiri kuma kamar miya ne.
ina ba da misali anan da cewa idan mutum ya sa miya ta abinci sa ta a gabansa yana ta shan miya yunwa fa yake ji amma sai ke ta shan miya ya shanye miyar gaba daya ya bar tuwon ko ya bar shinkafar miyar nan za ta kosar da shi ba za ta kosar da shi sai ya hada da tuwon. To yadda tuwo ko shinkafa ko duk abin da za ce masa abinci wanda ake hada shi da miya, yadda shi wannan shinkafar ko tuwon shi ne sirrin koshin, to haka zikiri yake tare da waninsa. Misali yanzu idan ka ce wato ana zikirin amfasu, ai ana kora mutane ko akwai munshidai masu korawa, kuna la ilaha illallah, su kuma sana faɗo ƙasidu wanda suke ambatan zazzafar soyayya ta manzon Allah sallama ko zazzafar soyayya ta ubangiji. Wannan abin da ke faɗa din nan ƙara kaɗa ku yake, ina ƙara tsuma ku, kuna ƙara ɗimaucewa cikin ambatan ubangiji din. To wannan abin da suke kamar miya ce, shi kuma ƙunarin zikirin to shine kamar tuwa ko kamar shinkafa. Amma cewa zai nika abin da yake ba zikirin ba kuma wato abin da yake taimako akan a zikirin ba, kaito hayaniya ce kawai. Alhamdulillah, to za mu dakata a nan, ba kwana muke ba. Zan yi muku bayani a takaice akan Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, sannan sai mu dawo mu ƙara kuma wannan baiti da yake magana akan shehu a ɗariƙar Sammaniya. A munasaba ta wanda dai shehu Abdulkadir, ina da kyau duk da dai cewa duk abin da muke bayani muke akan shehu Abdulkadir din, bayani muke akan sa. Da atul gaus ilallahi littafi cewa da ta kunshi komai akan bayanin shehu Abdulkadir da manaqibu nasa da kuma ita kanta dariƙar qadiriyya. To kuma sai naga ya kamata in sake dan tato waɗansu abubuwa a takaice waɗanda za su daɗa bayyana mana waye Sidi Abdulkadir ɗin. To da farko zan gina mana akan abinda Allah ya ba mu a cikin Alƙur'ani, wanda wannan shine za mu yi cewa shine zuciya ta Alƙur'ani, ita ce suratul Fatihatul Kitabi. Fatiha abinda yake cikinta gaba daya, abinda ke cikin Fatiha ba wani abu ne ba illa kirari ga ubangiji da marta'in. Bayan yi masa kirari sai ya ce to ku ga ku faɗa, ku tabbatar akan kanku cewa shi kadai kuke bautawa kuma shi kadai kuke neman taimakonsa. Allah kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimakonka. To duk wannan kirari ne gare shi. Bayan nan sai ce da mu sai ya ce ku roƙe ni ku ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye mu zuwa tafarkinka madaidaici. Allah ka shirye mu zuwa tafarkinka madaidaici. Siratal ladina an'amta alaihim, irin tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba waɗanda kai musu a gare su ba kuma batattu ba. To inda magana take ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye mu zuwa tafarkinka madaidaici. Sai ce wani irin tafarki ne madaidaici? Sai ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'ima ko kai ni'ima a gare su. To anan Allah subhanahu wata'ala sai ya dunkule mana wannan bayani anan, sai ya bashi a haka, ihdinas siratal mustaqim. Sai ce siratal ladina an'amta alaihim, ka shirye mu tafarki kamar da shi. Menene tafarki bane da shi a ubangiji? Sai ce siratal ladina an'amta alaihim, shine hanyar irin waɗanda kai ni'ima a gare su. Allah sai ya ban mana abin anan. To kuma a can cikin wata aya cikin suratul nisa'i
sai Allah subhanahu wata'ala sai ya fassara mana menene suwaye allazina an'ama alaihim din. Nan ya ce da mu tafarkin waɗanda kai musu nima kai nima a gare su, amma bai gaya mana suwaye ba a cikin Fatiha. Sai ya tafi da mu can cikin suratul nisa'i sai ya fassara mana suwane ne allazina an'ama alaihim. Ana jina ko a can sai ce da mu wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allah alaihim. kun je saki kawo sanan to annabi kuma sai ya fassara sai ya ce me yace minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alim. suwane ne alladhina an'ama alaihim sai ce sune as-siddiquna masu isa matuƙa a cikin ban gaskiya. minan nabiyina na farko annabawa tukunna, sannan sai as-siddiqina masu isa matuƙa a cikin ban gaskiya, sai ce wa shuhada'i da wanda suka ba da ransu a cikin taimakon addinin Allah, sai me sai ce wa salihina da managartan bayan Allah. da kansa kuma sai ya yi musu kira da suke cewa wa hasuna walaika rafiqa, wannan sun kyautata abokan zama. a ce na saka a cikin waɗannan to me ya rage ma kuma? na da ka na saka ka a cikin su me ya rage maka? sun kyautata abokan zama. Allah samu daga cikin su. to mutum ko ya yi karatu ko bai karatu ba, ko ya sani ko bai sani ba, ya san dai as-salihuna salihina nan da Allah yake faɗa, ya san dai bayan Allah kenan managarta. in ku an ce bayan Allah managarta, ko ka ji ko ka so sai ka saka da bugadar a cikin su, ka sa shi ma daga cikin sarakunan su. an fahimta ko? to ashe kenan irin girma irin na sida bugadar ba karan magana wace. abinda ya zama ubangiji subhanahu wataala ya ambace shi alqur'ani a cikin Fatiha, ya ce da mu a sallah ma mu roki ya hada mu da irin su sida bulqadir. a salloli guda biyar duk raka'a sai ka roki Allah ya hada ka da irin su sida bulqadir. idan siratal ladina an'amta alaihim dinnan sida bulqadir yana cikin su, wanda yake matsayin a ce a sallah ma ka roki ubangiji ya hada ka da su. to ka san wato da ubangiji yana da wani abin da ya fi wannan, to da shi za a faɗa wannan gurin ba wannan ba. to kawo shi ku da Allah ya wannan guri ishara ce cewa ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da cewa waɗannan da ya faɗa din nan Allah ba shi da kamar su. annabiuna wasiddiquna washuhada'u wasalihuna, hudun nan Allah ba shi da kamar su. saboda haka Allah ka samu a cikin su. Shehu Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu wato yana daga cikin manyan bayan Allah, wanda Allah ya yi masa abinda ni dai a sanya na ban san wani wali da ya samu irin wannan ba, ban sani ba, ban san wani malamin da ya samu irin wannan ba. Shehu Abdul Qadir Allah ya hore masa rayuwarsa gaba daya ya da ilimi da shari'a. yana gaya mana cikin baitukarsa ana nashrul ulumi wa darsu shughuli, ba wai yace ana nashrul ulumi ba cewa ni ne mai daidaita ilimi ba, cewa ana nashrul ulumi ni ne daidaito ilimi, yaɗo ilimin ni ne shi, ni ne yaɗo ilimi. wa darsu shughuli, darasi kuma shine shagali na, ban da wani abin da nake shiga cikin ni'ima. na fara sun ji bana da wata ni'ima irin ta irin a ce ina ba da karatu, ina ba da darasi. saboda haka duk wanda ya danganta da sida buƙadir sai Allah ya ba shi baiwa ta ban mamaki a cikin ilimi. sanda duk mutum da ya ce ya ta san ma tattara tarihin waɗanda suke masana, waɗanda duniyar ilimi ta amfana da su daga almajiran sida buƙadir,
to ya tara wa kansa aiki. Ba za ka iya ba wani marubuci ko wani masanin tarihi ko wani malamin da zai tattare maka adadin waɗanda sun tsotsa daga sida buƙatar ko sun tsotsa daga wanda suka tsotsa daga gare shi, a ce ya rubuce maka iya adadin waɗanda suka amfani da shi kuma suka zama fitila, suka zama ranar ilimi a duniya. Ba wanda zai tara maka waɗannan abubuwa. Saboda haka a takaice na ɗan zaɓin muku waɗansu daga waɗanda suka yi kyarma ta ilimi duniya ta san su, aka amfani da iliminsu. Na ɗaya muku 'yan kaɗan daga ciki, kuma a cikinsu akwai waɗanda sun haɗa tsakanin biyu, wato malamai ne sannan mujahidai ne. Sun taimaki musulunci da alƙalami, sannan sun yaƙi sun taimaki musulunci da takobi. 'Ya'yan sida bukada alasibiyar misali madauki wato al'imamu Salahuddin al-Ayyubi radiyallahu ta'ala anhu. Wannan bawan Allah shine wanda ya zara takobansa a daidai lokacin da Baitul Maqdis ya koma, wato kiristoci su kwace shi, ya zauna a hannunsu shekaru. Baitul Maqdis da aka yi Isra'i da Miraji da manzon Allah a ciki, an yi lokacin da kiristoci sun kwace shi, ya zama shirka ake a cikinsa. Masarar Habibi alayhi salatu wasalam, alƙiblar musulmi ta farko, an yi lokacin da kiristoci sun kwace shi. Al'imamu as-sultan Salahuddin al-Ayyubi shi ne ya ɗauki aniya, ya zo ya tattara iya abinda Allah ya ba shi daga jama'a, ya jirfafi wannan yaƙi, wannan ɗaki, sai da ya dinga yaƙi sai da ya ƙwato shi daga hannun kiristoci. Ya ‘yanta Baitul Maqdis. Imam Salahuddin al-Ayyubi kowa ya san bakadire ne, mujahidi ne, Sultan Salahuddin al-Ayyubi. Abunansa ina Syria a Dimashka, kuma Allah ya samu ziyartarsa. Mujahidi ne kuma sufi ne kuma bakadire ne. Wannan magana ce ta kimanin shekara 900 da kusan 90, tun a zamanin sida bukadir din. Salahuddin da bakadire ne. An yi ɗaya daga cikinsu. Na biyu akwai almajirin sida bukadir din, shehu na Abu Madiyana Lagos. Duk kuna jin labarinsa ko? Shehu Abu Madiyana, sunansa Shu'aibu, ake masa lakabi da Abu Madiyana. Shehu Abu Madiyana Al-Ghawth ina daga cikin waɗanda sun karɓa hannu da hannu daga sida bukadir. Shi ma yana cikin mujahidai wanda suka yi jihadi a cikin tahariri na Falasɗin. Shehu Abu Madiyana ina daga cikin karamcin da Allah ya bashi ma a wajen jihadin, sai da aka datse masa hannunsa na hagu. Saboda haka da Allah ya tashi karɓar ransa, ya dawo ya rasu, an binne shi da hannu ɗaya, ya rasa hannunsa guda ɗaya cikin jihadi. Shehu Abu Madiyana bakadire ne, almajirin sida bukadir ne. Daga cikinsu akwai Shehu Muhtar al-Kunti, shehunan kadiriya, mutumin Kunta ta ƙasar Mali. Shehu Muhtar al-Kunti Allah ya ba shi ilimi kamar hadari. Ana cewa hatta almajiransa ba za su iya gaya maka ga adadin abin da ya rubuta na talifai ba. Ga tilin karama, ga kuma tilin jarumta a cikin Ubangiji. Abu ɗaya zan gaya muku a cikin darajar Shehu Muhtar al-Kunti, in na faɗi guda ɗaya sai in wuce. Darajarsa da girmansa ta kai cewa, domin shi ya rayu da Shehu Usman dan Fodio lokaci ɗaya suka yi, amma Allah da ikonsa kowa yana begen kowa. Shehu Muhtar al-Kunti yana ba abin da yake so Allah ya ga Shehu Usman.
shi Usman babu abin da yake so Allah ya gashi mutare kunci domin a yi rubuce mutum shi Usman da za ku ga yana kafa hujja da irin abin da shi mutare kunci ya faɗa yana daga cikin almajiran shi mutare kunci a ilimce to yanda ya zaku har ya zama almajiransa sun san yadda yake begen a ce ya ga shi mutare kunci to duk sun gane haka har wata rana sai aka samu wani almajirin shehu Usman radiyallahu anhu sai yake so ya faranta masa to shi yana yawan zuwa fatauci kasar Mali in ya je ya dawo kuma ya zo Sokoto to ran nan yana so ya faranta shi Usman sai ya ce shehu yace ai na samu zuwa kunta yace kuma na ga na yi arzikin har na ga shehu tare da kunti yayi na fadar haka sai shi Usman ya canja sai jazaba kamar ta kama shi ka gan shi yace ai na gan shi sai ku yi haka Allah na gode maka shi Usman Allah na gode maka yau da kasa na ga wanda ya ga mutar rukunti Allah na gode maka da ka nuna man na ga wanda ya ga shi mutar rukunti kuna ji to abin mamaki shine shi wannan almajirin shi Usmanu ya san bai gan shi Usmanu da zuwa shi mutar rukunti sai ya masa haka to amma a haƙiƙa bai gan shi ba to kuma da ya ga irin yadda ya saka shi Usman a cikin wannan halin sai ya tsorata ya san shi Usman ido biyu ne da shi akwai idan karama in yana so ya san gaskiyar abin da ya faɗa ko ba gaskiya ba zai nan zai gani sai kuma shiga cikin tsoro abin sai ya dame shi saboda haka yana barin mutum shi Usman sai ce to sai kawai haɗa kaya sai ya tafi ya ce Allah ya yarda ba zan mutu ba sai na je na rashin wuta da kunti na dawo na wanke wannan abin da na shi sai ya haɗa kaya sai ta a kwana tashi sai gashi sai ya je gaban shi mutane kunti ya gan shi ce tushe kai mun addu'a kuma ka nema mun gafara ubangiji ina nufin wancan abin da yi ka nema mun gafara Allah ce to Allah ya maka gafara Allah ya mana baki da sai ya haɗa kaya sai ya taso sai ya dawo da ya dawo sai ya ce shehu na zo amma ina neman kafin komai ina nema ka neman mun gafara ubangiji shi Usman ce Allah ya gafarta maka Allah ya gafarta mana baki da sai ce shehu sanda na faɗa maka din nan nace na ga shehu ce wallahi ƙarya ne maka amma ka yafe ni ce amma yanzu ina tabbatar maka cewa na je na gan shi sai ce to Allah ya maka albarka to kun ji dai wanda aka ce shehu Usmanu ya ga wanda ya gan shi ga irin halin da ya samu kansa a ciki ya kuke ganin darajar wannan mutum shehu ta rukunti kenan shehun kadiriya ne kuma a hannunsa shehu ahmadu bakka'i ɗansa shi ne ya bewa shehu malam kabar lazimin kadiriya shehu umar malam kabar wancan na farko na tumbuktu almajirin shehu ahmadu bakka'i ne ɗan shehu ta rukunti ana ji ko? saboda haka mu kadiriyar mu ta farko wadda malam kawai da zama da ita nan Najeriya kuntiya ce kadiriya kuntiya wadda silsila abin ahalin dari to daga cikin mujahidanmu akwai shehu Mustapha Ma'ul Ainaini wannan bawan Allah ya mun arzikin yau bai fi bai kwana 40 ba ina gabansa na samu ziyararsa shehu Mustapha Ma'ul Ainaini wanda iyayi shehu An-Ni'ima shi kuma iyayi shehu Muhammadu Mustapha shi kuma iyayi mana shehu Muhammadu Nasiru Kabari shehu Ma'ul Ainaini mujahidi ne a iya rayuwarsa shine wanda ya tinkare wato turawan Faransa ya hana su ci kasar Mauritania da yaki turawan Faransa ba su iya kama Mauritania suka ci ta da yaki ba sai bayan rasuwarsa sannan suka yi shigowa kuma ya taimakawa sarkin Morocco lokacin da shi ma turawan Faransa suka dame shi da sauran sarakuna
na daula tsibi da suke a kusa da Morocco din suka hana shi sakat. Shehu Mustapha Maulana Ainaini ya taimaki wato sarkin Morocco na wannan zamanin da ƙarfin sojojinsa, yana tarbiyyar muridai a masallaci, yana tarbiyyar su a wajen jihadi, rike makami a jihadi. To kun ga shehu kadiriya ne, inda mana maganin mujahidai kuma shehu nan kadiriya. Daga cikinsu akwai shehu al'amiru abdulkadir al-jazairi, wani babban shehun kadirikar kadiriya wanda ya rayu a kasar Algeria. Shi ma ya zama bala'i, ya zama musiba ga turawan Faransa sanda suka tasamma suna so su haɗe ƙasar Algeria. Shi kaɗai ya tankare su, suka rasa yadda za su yi da shi. Allah ne kaɗai ya san turawan Faransa da suka mutu ƙarƙashin almajiran shehu wato abdulkadir al-jazairi, shehun kadiriya, wanda sun faɗa sun rubuta su turawan Faransa cewa ba taɓa ganin wani mutum a shehunai wanda ya wahal da su irin shehu abdulkadir al-jazairi ba. Kuma ku ji wani abu mamaki, tare da wannan bala'in da ya musu da wannan musibar da ya musu, a yanzu haka a Faransa da suka dawo suna kinsa, babu wanda suke ƙi masa, amma irin abin da suka dinga gani na mamakai a tare da shi, yadda zai musu wata aya, Allah ne kaɗai sa abin da sai gani. Da suka dawo Faransa sai da suka samu wani titi, wani shahararre, suka samu sa titin abdulkadir al-jazairi a Faransa. Ku ji wannan mamaki na Ubangiji, wanda suka fi ya fi ƙinsu, ya wahal da su, ya kashe su, amma a garinsu sai da suka sa wa titi sunansa, titin shehu abdulkadir al-jazairi. Na ji har titin, na je Faransa, na je wannan titin mai sunan shehu abdulkadir al-jazairi. Ina cikin shehunan kadiriya, shehi murabbi kuma mujahidi. An gani ko? Daga cikinsu akwai imamu a Sheikh Ahmad Bamba, wanda shi bai daɗe da gaura ba. Shi Ahmad Bamba shi ma ya ɗanɗana musu wahala, sun wahal da shi, ya wahal da su, amma ƙarshe ku sai da Allah ya ba shi nasara a kansu. Daga cikinsu sai mu dawo gida kuma shehu mujaddidi Usman bin Fodi, Allah ya ƙara masa yadda, mujahidi kuma shehi murabbi, ga alƙalami ga takobi, an riƙe alƙalami an riƙe takobi, ga ɗan uwansa shehu Abdullahi ɗan Fodo, ga ɗansu shehu Muhammadu Bello. Idan ka duba rubuce-rubucen da shehu Muhammadu Bello ya yi da wanda shehu Usman ya yi, sai ka ce wai a yaushe suka samu dama da suka wani rubuce-rubucen. Ana jini tsar, jini yana zuba a nan, yana zuba a can, yana zuba a can. Yau an tafi jihadi can, gobe an tafi can, jibi an tafi can. Tare da haka rubuce-rubucen da shehu Abdullahi ɗan Fodo ya yi har yanzu a nahiyar Afirka ta yamma ba samun da ya rubutu irinsa ba a kowane fanni. Shehu Usman kuwa sai shehu kadiriya ne, shehu Abdullahi ɗan Fodo kuwa sai shehu kadiriya ne, shehu Muhammadu Bello shehu kadiriya ne, wanda dukkaninsu mujahidai ne ko shehunne ne na ɗariƙar kadiriya. Yau da ba don wannan jihadin da suke ba, da ba sanya musulunci yake a wannan nahiyar tamu ba. Duk wanda yake wani daga hanci ko yake wani wato hore iska, ba don wannan abin da shehu da makarabansa suka yi ba, yau da watakila ba musulunci yake ba. To shehunan kadiriya ne, sau da aka shehunan kadiriya ko mutum ya ɗi ko ya so ɗaiɗaikar kadiriya tana da minna a kansa a nan ƙasa, tana da daraja a kansa. Wayannan mujahidai kenan kuma shehunai wanda suke abin da suke a cikin taimakon addinin musulunci. Ga ƙainin su al-Imam Suyuti, Shehu Abdul Karim al-Makili, Imam Abdul Karim al-Makili, duk ga sunan, duk bara da shi da bukadin ne. To sai mu iso da wannan, sai mu tsallaka gwanin kuma waɗanda ya zama kowa ya san irin gudunmuwar da suka bayar a cikin ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
shi ma ɗauka na gaya muku ɗan tsince-tsince nake yi saboda yanayin lokacin. A ƙarnin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 631. A nan Allah ya ba mu al'imamu Yahaya ɗan Sharafuddin Nuwawi. Al'imamu Yahaya ibn Sharafuddin An-Nuwawi, mutumin Nuwawa. Wannan bawan Allah malamai sun san wane ne shi ne wanda ya yi sharhin Sahihu Muslim, wanda zuwa yau akwai malaman da suke cewa har yanzu ba a ga sharhi wanda aka wasu Muslim irin sharhin da Imam Nawawi ya masa. Shi ne mai 40 hadisan nan An-Nawawiyya, wanda duk inda wato mubtadi'i mai fara neman sanin ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake farawa, inda duk zaga kasashen musulunci wannan da 40 hadisan din, wanda har yanzu shi din ne dai shi da shi ake tsari a cikin sanin ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na sani sannan yazo yayin wannan sharhi wanda yake gagara misali a cikin Sahih Muslim, al-Imam An-Nawawi, wanda yana a cikin karnin 6 hijira, tana da karni tana shekara 631 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zan dauko mana shi Shehu An-Nawawi, ana kiransa shine Amirul Mu'minina a cikin ilimin hadisi, haka malaman hadisi suke gaya masa. Zan dauko muku harfan bi harfi me yake faɗa akan Shehu Abdul Qadir, Shehu ulama al-hadisi. Yake cewa ma alimna fi ma balagana min athiqatin naqilina. Ni Shehu Nawawi yace mu dai ba mu sani ba a irin abinda muka samu, abinda ya zo mana na daga yaddaddun malamai wanda suke ciro annaqilina, masu cicciro bayanin girman waliyai, masu ciro bayanin karamomin waliyai, wa karamatul awliyai, masu kawo bayanin karamomin waliyai. Ni Shehu An-Nawawi yace ba mu san wanda aka taro abinda aka taro nasa akthara mimma wasal ilaina min karamatil qutbil jilani muhiddin. Yace ba mu san wanda yaddaddun malamai wanda sai gonaye yaddadu amintattu akan tattaro karamomin waliyai, ba mu san wanda aka tara karamomin su irin tarawa da aka yi wa karamomin shi wa jilani ba. Yake ce masa muhiddin, al-qutb muhiddin. Wannan ita ce shaidar al-Imam Yahya dan Sharafuddin Nawawi akan Sidi Abdul Qadir. Ya ce bai san wani waliyin da aka zo da bayanai na karamominsa kuma daga bakin da baya ƙarya, bai san wanda aka tara karamominsa daga bakin da baya ƙarya ba irin Sidi Abdul Qadir. Yake ci masa muhiddin, yake ci masa al-qudum. Yake cewa kana shehu shafi'iyyati, Shehu Abdul Qadir ya kasance shine shehun nan mazhabin shafi'iyya wal hanabilati, har ma masu bin mazhabar hanbaliya shine shehun su bi Bagdad fi waqti a zamaninsa. Wannan kada alaihi ijma'ul mashayikh wal ulama'i, yace kuma ijma'in shehunne da malamai ya gamu akan Sidi Abdul Qadir, bit tabjili da girmamawa, warju ila qawlihi da kuma zuwa maganarsa, wal masir ila hukmihi da kuma zuwa hukuncinsa. Shehu Nawawi ne yake magana akan Sidi Abdul Qadir. Yace in dai ana maganar fatawa, wana neman warware wata matsala, in aka ce Sidi Abdul Qadir ya ce, to kuma kowa sai ya shiru. Inji shehun nan ilimin hadisi. To sai kuma wato dan uwansa al-Hafiz Shihabuddin Ibn Hajar al-Asqalani, wanda shi kuma shine sharhin Sahih al-Bukhari. Muna da kamar wadannan guda biyu, Buhari da Muslim, muna da kamar su? Ba mu da kamar su. Su ne sarakuna a cikin talifai na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma Shehu Ibn Hajar al-Asqalani me yake gaya mana akan Sidi Abdul Qadir, wanda shi kuma
ya rayu cikin karnin hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 773. abinda yake cewa ina cewa sida abdul qadir kana shehu mutamassikan bi qawanin shar'i. ni shehu ibn hajar sida abdul qadir mutum ne mai kankanewa da ka'idodin shari'a. yan kana so ga wanda ya fi kowa kankane ka'idodin shari'a musulunci to sida abdul qadir a guri ibn hajar. yad'u ilaiha yana kiran dukkanin wanda ya danganta zuwa gare shi kansa dinga kankame ka'idodin shari'a musulunci. wa yunfiru an mukhalafatiha. Sida Abdul Qadir yayi shuhura da yana kautar da mutane akan sabawa ka'idodin shari'ar musulunci. kuna ji ko wai su gilin nasa biha. Sida Abdul Qadir yana shagaltar da muridansa da su mai da hankali kan kankame shari'ar musulunci. ma'a tamassukihi bil ibadati wal mujahadati, tare da kuma kankamewarsa da tsananin ibada da tsananin hore kai. inji ibn hajar hayyawa ci gaba da cewa ma ra'aytu ahadan. inji ibn hajar yace ni dai ban taba ganin wani mutum guda ɗaya ba yu'azzimuhu an-nas wanda mutane suke girmama shi min ajli dini, saboda girman addini, misalahu irin Sida Abdul Qadir. ke ba san wani mutum duniya take girmama shi saboda addini irin Sida Abdul Qadir ba. kun san irin wannan girmamawar kamar da Shehu Ibn Hajar yake faɗa, ka je Pakistan ka ga yadda ake kauna Sida Abdul Qadir. a nan ne Pakistan za a ga mutum ya haifi ɗa ya sa masa suna Abdul Jilani, bawon Jilani sunansa, bawon Abdul Qadir Jilani. mutum ba ana samun bayan sarki ba? ai akwai bayan sarki, akwai ana magana Sida Abdul Qadir sarkin waliwa ake magana wani sarki kuma. idan wanda aka ce masa bawon sarki wani ne yana jin takawa da shi bawon sarki wani ne, ya wanda aka ce bawon Sida Abdul Qadir ne ba zai ji nawa da wannan ba. to waɗannan su ne suke gaya mana waye Sida Abdul Qadir. idan mun ji daga waɗannan ba za mu yi mamaki ba, domin dukkaninsu suna da dangantuwa zuwa gare shi, suna da intisabi da shi, abinda yake na ilimin harkar baɗi ne. to kuma ga wanda ma ake ganin kamar shi da baɗin ne, shi ne wa al'imamu Ahmadu ibn Taimiyyata. zan gaya muku daga bakinsa ku ji waye Sida Abdul Qadir. ibn Taimiyyar da ake cewa kaza don na san kowa ya kasa kunne ya ji ya shi wa gani yake a gurinsa. abinda yake cewa shi kuma a Shehu Abdul Qadir al-Jilani wa nahwihi. shi Abdul Qadir Jilani shi da irinsa min a alimi mashayihi da bane, ina daga mafi girman shehunan zamaninsu. amuran a wajen umarni biltizami shar'i da tsayawa kan doron shari'a. ibn Taymiyyah shi yake cewa Sida Abdul Qadir yana daga mafi girman shehunan da suka matsawa muridansu kan cewa su dinga tsayawa akan doron shari'a. ana ji ko? wal amri bin nahi, wal amri wan nahi, da cewa yana matsa muridansa kan cewa su dinga tsayawa kan umarnin shari'a da hanin shari'a. abinda shari'a ta ce kada a yi to kada wanda yi, abinda shari'a ta ce a yi to kowa ya yi. al-imam ibn Taymiyyah yake cewa Sida Abdul Qadir yana daga wanda suka matsawa akan cewa a dinga bin umarni na shari'a, a dinga bin kuma hanin da shari'a ta yi. wa taqdimihi ala dhawqi wal qadri. Sida Abdul Qadir yana daga wanda suka fi kowa wato kaddamar da abin da yake na shari'a akan abin da yake ilimin zauki. ina ce ga zauki, ilimin zauki wanda yake da ɗanɗano, wanda wato mu muka saba da
irin manganinmu kalamuna na arifuhu na hannu man ya arifuna wa yin turidu faltakun mulazibin majalisar ilimin zauki ce to sida abdulkadir ibn taimiyata sida abdulkadir ya fi kowa wato tsayawa da fifita umarnin shari'a da hannun shari'a akan abin da yake na zauki an ce ga zauki ga abin da shari'a ta faɗa to shi abdulkadir ya fi kowa tsayawa a nan ana ji ko ya ci gaba da cewa shi shehu ibn taymiyata wa min a'lamil mashayikh shi da abdulkadir ina daga mafi girman shehunai amran bi tarkil hawa a wajen umarni da barin son zuciya wal iradati an nafsiyati da irada ta nafsu shi da abdulkadir na cikin wanda suka fi matsawa ina cikin masu matsawa da su kan su dinga barin abin da yake na son zuciya su dinga barin na abin da yake na irada nafsiya abin da nafsu take so ina nafsal amaratun bisu'i ita shi da bukari ya ina cikin mafiya matsawa wa muridai akan su nisanci bin awamiru na nafsu wanda ya ce shaida ta alimamu mai tanye ta akan shi da bukari alal akalli yanzu idan ma mun tsaya a nan to mun ji wani da shi da abdulkadir a bakin waɗanda ya kamata su ba da shaida a kan masana irin shi da abdulkadir akwai wani abin da mutane ba sani ba ana jina da kyau akwai wani abin da mutane suke suna yaudarar kansu da shi na jahilci mutane da wasu suna yaudarar kansu da waɗannan abubuwan jahalar da jahilci yanzu nan kowane kare da doki sai ka ji ya tashi wai zai magana akan wane sai ka ji wanda a gurin muwa bai kai karan ba wai zai yi magana ko akan shehu usmanu ko akan shehu mutane kunti ko akan shi abdulkadir uban tafiya ko akan wani daga cikin waɗannan kudu ba wanda a gurinmu ma wannan wallahi bai kai kuma ba wannan yaudara kai ne wanda suke wannan ba su yi kansu adalci kuma zan ba ku misali na za ku wannan abin a fili yanzu don allah tsakani da allah idan kana so a ƙasan nan ko mu faru misalin daga nan da kano a kano idan kana so ka san wani attajiri ne ya fi kowa kudi kana so ka san wani attajiri ne ya fi kowa kudi a kano don allah in kewa kanka adalci gurin mai tireda wanda yake da jarin naira 1,000 shi ne zai gaya maka wanda ya fi kowa kudi a kano in ka ce ka je gurin mai jarin 1,000 ya gaya maka wa ya fi kowa kuɗi a kano don allah ka yi wa kanka adalci shi wancan mutum ka yi masa adalci ba abin da yake faruwa kenan sai ka ji wanda yake wato jari da za ka je ba a takaice sai mu ce da kai ga alhaji amin ɗan tata nan da rasa ce ko wajen alamin ɗan tata ka tambaye su da allah gaya mun a kano yanzu wa ya fi kowa kuɗi da kai mai jarin 1,000 da amin ɗan tata waye zai fi sanin wanda ya fi kowa kuɗi a kano saboda allah ba in kana so ka san waye fi kowa kuɗi a afirka wurin ɗan kasuwar kaduna za ka je ko wurin ɗan kasuwar zamfara za ka je ya gaya maka wanda ya fi kowa kuɗi a afirka wurin wa za ka je wurin ɗan kasuwar zamfara za ka je ko na kaduna ko na jigawa mai kudin jigawa ko mai kudin kaduna ko mai kudin zamfara wurinsu za ka je gaya maka wanda ya fi kowa kudi a afirka in za ka yi kanka adalci don allah gurin wa ya kamata ka je ka tambaye shi tambaye ku nake ai da kun sa amsa rana abin da ya kamata kenan saboda haka magana ma akan irin su shehu usman dan fodiyo
kai magana kan malam kabara ba kowane baki ne kamata ya ta ba. kurin ba ku wani misali, shi wani alhaji Aminu ta Allah ya kara masa lafiya. wata rana akwai wani malamin jami'a ga shi na jaransa, wani malamin jami'a sai ya faɗi wani malami, malam ne ya ta magana, malam kabara ya taɓa faɗa ya gaya wani malami wanda a ƙasar nan ana ganin kamar ba malami kamar sa. to sai malam ya ce ba malami ba ne, kuna ji? malam sai ce ba malami ba ne. wannan malaman na jami'a sai wani zama ya haɗa shi da alhaji Aminu, suka zauna sai ce ana hira ko ya faɗi son zuciya sai ya faɗi abin da yake faɗa ce wai kuran nan kawai sai muka ji malam Nasiru Kabara yana cewa wai malam wani ba malami ba ne. sai ce ta yaya za a ci a dubi malami kamar wannan a ce masa ba malami ba ne, yake gawa da Aminu, kuna ji? sai ce to ba kai kanka adalci ba. yace ai kamar irin malam Nasiru Kabara in yi hukunci, in yi ce maka wani malami ne ko ba wani ba malami ba ne, to ya kamata ka saurare shi, hukuncin sai ya kamata ka ji. ce to bari baka misali, ce zaka kamar ni nan yanzu a duk garin nan in na gaya maka na ce maka wani mai kuɗi ne wani ba mai kuɗi bane, za ka yi da ni? ce wallahi zan yarda. ce to haka shi haka lamarin yake. saboda haka ina mana nasiha, ba dinga sawa bakin mu linzami dan Allah, musulmi ba dinga sawa bakin mu linzami, musamman malamai. lokaci ya wuce wanda za a bata lokaci wajen soke-soke da raini ga magabata da wulakanci ga magabata. wannan lokacin ya wuce, da kokarin kafirta musulmi da raina musulmi. wannan lokacin ya riga ya wuce. idan ka kafirta musulmi ka ce wane ba musulmi ba ne, in ka fi da shi daga da'irar musulunci ƙararsa kai ko cutar da shi kai, ƙarar musulunci kai ko rage shi kai. to kuma yanzu misali, yanzu wanda muke magana a kansa mu ɗauka a kan malam kabara kawai, yanzu ka ɗauki malam kabara kawai ka kuskurantar da shi, ka ce ka kuskurantar da shi a addini, ka kuskurantar da shi a addini, ka ce ya yi kaza ba daidai ba, hatta kai watakila ka faɗa mata wani abin da ma ka fi da shi daga musulunci. to fa idan kai wannan, ka sani duk wanda ka kuskurantar da shi, to duk wanda ya tsotsa da gare shi ta'allaka da shi ma ka kuskurantar da shi. yau da za ka dubi wani daga cikin taurarin musulunci ka kafarta shi, ka kuskurantar da shi, to yana nufin ba kenan duk wanda ya dauki abin da wannan yake a kansa shi ma hukuncin da kai wannan shugaban nasa. yanzu wa zai yi diddige maka iya adadin waɗanda da sunan makaranta suka zo suka ɗosani shirya daga makarantar kabara a faɗin Najeriya kaf, ko kuma ce a faɗin nahiyar Afirka. ka ce za ka samu littafi ka dinga rubuta inda ka samu shirya ko ilimi suka amfana daga wannan makaranta, za ka yi tattare su gaba ɗaya? to daga sanda ka kuskurantar da zuciyar wannan mai wannan zuciyar makarantar, duk ka taɓa su baki ɗaya. kuma yanzu shaida a kan irin su Shehu Abdulkadir daga bakin yanzu a yau a zamanin nan akwai wanda ya isa ya faɗa wannan bakin Shehu Abdulkadir. yanzu muke magana ga abin da su al-Imam an-Nawawi, Shehu ulama al-hadis, Amirul Mu'minin a cikin hadisi, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, shehunan hadisi, sharhi wanda yawa Buhari, sharhin da zuwa yanzu mutane malamai suna cewa ba ga sharhi irin nasa ba. su suke faɗa waye su da buƙatar ɗin. in ka taɓa wannan musulmin Najeriya kai ka taɓa,
duk duniya sai ta duk musulmin duniya sai ya girgira ka taba shi. jiya ne ke faɗa cewa babu ƙasar da za ka je a duniya ko ta musulmi ko ta kafirai face in ka je ƙasar nan sai ka tarar da cewa sunan shi wa buƙatar ya riga ka zuwa wannan ƙasa tuni sun san shi kuma suna bin Allah akan fahimtarsa. ba wanda zai iya gaya maka iya adadin waliyai da ƙudubai da agwasu da shehunai da limamai da alƙalai waɗanda suka fita daga shi da buƙatar zuwa yau. ba wanda zai gaya maka adadinsu. saboda haka yake cewa da mu wala jami'un illa wali fihi minbarun wala minbarun illa wali fihi khutbati. ba wani jami'i a ko'ina yake face ina da mimbarin da ake hawa a hudu ba a kansa inda shi da bukatar. ba kuma wani mimbari face ina hawa kan mimbarin in yi hudu ba. abinda yake nufi a nan da inda ake masallatai sai ka samu akwai masallatan kadirawa. a masallatan nan akwai mimbari da ake hawa ana hudu ba juma'a ciki. masu hudu ban nan ko sun ƙi ko sun so suna da wani dangane da shi da bukatar ko sun sani ko ba sani ba. to yin suna hudu bannan masu suke ba shi ne yake. saboda haka wannan shi ne shi ba bukatar. irin wannan bakunan su suke magana akan shi da bukatar a saurare su. saboda haka ya kamata musulmin ƙasar nan ne mana nasiha don Allah don annabi mu iya bakinmu mu sani cewa haɗin kan musulunci da zamantowar musulunci da kalma ɗaya da girmama juna da fahimtar juna shi ne ɗaukar da musulunci yake da bukata a ƙasarmu yanzu. ba tarwatsawa musulunci yake bukata. da kowa ya san mun fi kowa zafi akan gaba da wanda ya saba da aƙidan. ƙadira sun fi kowa zafi akan wannan. amma tun daga randa wadana amin jeshi ya zo ce to shi kam yanzu ya hango irin haɗarin da yake cikin tafrika. abinda yake so musulmi zo mu haɗa kanmu. hatta waɗanda ma ya ce hatta wanda ma bai yarda da musuluncin nawa ba ije shi ya sani ina yarda da musuluncinsa inda yana la ilaha illallah. kuma shi ko yarda da musulunci na ko kada da musulunci na wannan shi ta shafa. tunda dai aljanna da wuta ba a hannunsa take ba. to tun daga sannan muka ɗan jingine makamanmu na fitowa da yaƙi da wanda suke sabani da mu a cikin aƙida don musulunci ya hau, don haɗin kan musulunci ya tabbata. zuwa yau akan wannan muke. idan waɗanda suke tone-tone suke ƙoƙarin mai da bara bana in suna ganin wannan alkhairi ne suna so a sake buɗe wannan shafin to bismillah. ina kiran ku dubi girman Allah a san musulunci baya bukatar wannan shirman yanzu. ƙarfi ke bukata da fahimta da haɗin kai da son juna da girmama juna da martaba juna tare da kuma kowa tsayakar ra'ayinsa. abinda aka gada mana kenan akan sa muke kuma ba ma fata a kai mu ga halin da zamu canja zamu sauka daga wannan abin da muke akan sa. wannan ita ce nasihata. Allah kai mana afwa. yadda muka farkon wannan munasaba Allah ya sa mu ga hata mata lafiya. alhamdulillah wa salatu wa salam ala sayyidina